wato rayuwar benedin nan ta nemo dole da yi wa Allah godiya amma ba mu da kaga yanzu gashi karkaran nan gashi an mana ruwa ga amfani ya dago to amma ba ruwan fa yana nema ya dawo abin da ya buƙaci Allah ya yi salama a malam barka da zuwa wanda ya ne amina nan yau ce kawai ta ɓoye mu yau laraba jikan Sulaimanu jikan Bilkisu da Allah dan annabi yanda Allah ya taimake mu dan girman Allah dan jauki dan jatin dan kudura da idada dan ilimin dan hayatu yanda Allah ya taimake mu dan Allah ku taimake mu ni ma ku wanda idana ba dole ku kunya ba to tukunya ce babu ko kuwa babu ne ma yadda sauki rashin itace rashin abinci sai da ta gidanka ba a yi abinci ba a yi abinci ba wallahi maganar tukunya ce akwai wata a makabarta an sai sababbi da ya mata ko makama ta a gidanka ba sai kai ba a dole tukunya ba ba a yi abinci dole tukunya ko na nan babu abinci ba sunadari to ni dai a na bangaren bara uwannu kai haka abinsa don wannan babban larura ce amma ni babu dan sukuni a wajen nawa gaskiya a yanzu amma an Allah ya sa za a taimaka domin haɗu wani karan ko ba wata bukata a taimaka ba na yi niyya wallahi babu ne kawai to ya koru komai rashin ilimin ba shi ne yake zaro ba abin ne ba yawa sai dai hakuri sai dai hakuri Allah ya taimaka ne ma nan kaga Alhaji ne ya bani Allah ya taimaka kaji kuma da Allah abin da za a yi kada ni gwada za su ka ce kun yi yau za su tura kamo su ne ma masu wannan aiki wajen sai da ci abinci su kuma su taimaka mata mota ya da za ka zai wa ba eh je ka Allah ba za ka yi na za ka taimaka eh nan ka haura rana zuwa nan ka ce da Allah ina ka to yi ne sakataren su eh kabiru ka ce ba akwai taimako na ba yi ne zai abin waɗansu aiki suke ba su wata yanzu ba ga yi ba na faɗa ko banna da ni wani ya zo kun haɗa ba in dai wannan ce mu ma ba komai ba wala ita lafi shi ke nan da kun kyauta ka za a tura ta ko ina uwa ka za a tura ni to ko ba za su kai ma masara ne oho kai ta kai ba a ɗora a gidanka kuma da ta iya taimaka mata da abin da zai ci abinci ko ya hau mota kai ba ta kai ba a ɗora ba kuma ba ta yi musallama Salamu alaikum. Malam Ibro. Malam Ibro. Ye ya gari? Alhamdulillah. Madalla. Sabon salo ka ba ta ji shika da daddare. Wato Malam Tanimu al'amuran ne. Yanzu al'amuran sun riga sun canza. Na'am. Kuma ya riga ta barbare. Abubuwa gaba ɗaya an ajiye su a gefe. Haka ne. Ba a komai. Ba kuma a samu ko bai mutum ba ka fashe da kuzuma ka harbi kansala ba. To malam Ibro ban gane ba. Na'am. Yanzu al'amuran ne man tani mun ka kula. Kirani dai za ni. Gaskiya ne. Ka san ma'anar kirani? Mun hau kwangwalo. In je in zama karfan kafa a wani garin. Haka ne. Kan yi a gana a fo osis ko a jis. Ana shehi Ibro. Ko a yawa. Babu ne ba mutum ya fice da addini ba zai ci ƙoshi ba. In mutum yana son ya ci ƙori tukunya ka ta yanka cika da nama kai gida mai bene ka hau mota yawwa gwamnati ta yi da kai to sai ka fake da addini haka ne to don haka malam Tanimu nake so da Allah ka taimaka min wallahi dan guduri ne nake so wanda zan yi hau mota wallahi shi ne nake nema wannan wallahi wallahi tallahi to malam Ibro to haka da wannan dan shiyar ka duk za ka samu wallahi to amma dai ina son in ji ni menene ainihin kaso na ko ba haka ba wallahi za ka bari
haka ne wallahi malatanin mu na'am abin da nake so da kai kai addu'a duk garin da nake na kwana biyu aka karbe ni hannu gun biyu don zan zama karfan kafa a garin ai alhamdulillah Allah isa to ga wannan to man ko kongoro aha insha Allah kuma gargaye ta kawun naka a ba zan dake ba wato wallahi tallahi ni ba zan dake ba ani da abin da zan ba gwamnati ai gwamnati ce haka ne haka ne gwamnati gwamnati ce gaskiya ne gaskiya haka mu ma sheshi ne kwarai kuwa kwarai kuwa ai ni ma na fusa in ji ana sheshi ibro sai mu ji an ce sheshi ya tafi ai wani gunda ni a ni ba zan dake ba to kun karki luta jawo ni ba ruwa na da gwamnati amma yanda zan ta bincu na san yanda zan yi to Allah ya buka na gode kar a zo a biya gawai tsakan da ya gaji ana fito ai wani gunda ni an kwana biyu a iya fito a ba kuma hai sha kai to shi kenan ajimi na shi kenan madallah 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 Allah ya kiyaye amin mu gun ji mu gun gari Allah ya kiyaye amin ina na gankar allora takalmi abu da ake mana ne yayi yawa kamar me ne yayi yawa garin ban bai kamar ya tira ni ban an gane tira ni ba kuma ba ba uwar gida kuma uwar gida yanzu a ce a garin in kika kula mu na mahaifar mu ce na aka haife mu iyaye ma na aka haife kakannin ma na aka haife uba na na aka haife baba na uwa da na aka haife ku shewar kakannin kakanni na a nan kake amma mu da muke a garin ba mu za mu faɗa ba babu mai faɗa a ji sai baƙo babu wanda ake sauraro sai baƙo babu wanda zai ce kaza sai baƙo babu wanda za a ɗora a hannun arziki sai baƙo a ce komai baƙi ne babu ɗan kiyani ne zai zo shi zai faɗa a ji ɗan kiyani ne zai zo shi za a ce yi kaza ɗan kiyani ne zai zo a ce kai ne gaba bizibizi na yi ne ma ba ya cincin kishi ya yi makon ne yadda aka zo garin mu aka fi mura mu ma za mu yi wani garin mu mu fi zuba za wallahi tallahi na gaci mai gida da zai zo ba kwanna ai bai zo da allo ba ai ni kuma rigar sama da ya zo da ya sha ya tankan dare ne ni wata ba tankan dare ni kuma na hada da allo kin ga na je da karfi na kenan yani mai gida ba inda za su ya hakuri gaskiya ya hakuri ya za ka wannan a gida a zaune kai da kuwa ya hakuri idan wala an ba garin mu an fi mu rawa mu iyayen mu kakannin mu yan uwan mu kakannin mu kowa duk muna nan ana aka haife mu amma mu ba kowa ba mun zama katila makatula ba mu aje wa ba aje mu ba haka muke a jahan mu ya kulli ya zo ba dole wa ku ba ba dole ba ba dole ba dole ba in na je ta kwana biyu ta biyo baya ai zan biyo ka amma dan Allah sauke ya kulli ne ne ya zo tanu ku ka a abu ne a ci ba wai mu ci a ci ku ko a zo ma garin a je ma garin wanda pinkin pinkin Pankwai zigari. Wani katila makatula. Wani shi ne mai sha kaza. Abi. Shi za a zoya a hanyar arziki. Ke da ni ina tara ina duban bakin gwamnati da kari. Da abin da zan yi. Da abin da zan yi. Da abin da zan yi. Wala ba zan shiga ya su. Amma ni wala zalari. Wallahi billahi lazim yana ga garin mu aka ta arziki aka hau mota aka gina gida aka gaba wani ne ni ma eh na je na rama wallahi na je na rama wallahi ba za mu huga na gida da Allah gida to an ta ma gaba ko da ta je ma nan bari mu ma mu je wani nan wallahi bari mu je mu sa iya wata gaba a ce sarki Allah ya ƙara ma lafiya Allah ya ƙara ma martaba amma duk wanda ya zo da dan gunkin na dan zaga mata ayi selection ayi interview
mai amfani mai armashi amma a zo da ruwa a zo mu rawa wallahi ni dai na tafi ya ban so da fiyan nan ba ya zaki ya zaki ya zaki a zo da ruwa a ci a fi mu rawa mu ba mu je wasu garin mu ta gaba Diyayyana masu ka kullo mana abin siya ba za a faɗa mana arziki ba za a nuna mana hanyar gaskiya ba duk baki ne daga wayanda suka auro ba ƴan ƙasar ba sai wayanda ba ƴan jihar mu ba duk su ne suka zo suka zama mana ƙarfan ƙafa. Allah ya kiyaye amma da za a mu a zo garin mu a fi mu rabu kuma mun gaje wani garin wallahi ba zan kowa za mu ba zan kowa ba da yi sai ba zan kowa sai mu. Wannan karatu shi ne zaman da mu muke yi, to amma kaga yadda duniya ta zama ba, abubuwa sun zama masu wahala. Ka kula da karatun nan don shi ne abin da ya kawo ka, sannan kuma ka nemi na kanka. Ta mu nan nemi na kanna ba. Don addini haka yake so. Nan nemi na kanka. Don Allah kuma ka nemi na kanka. Haka ne. Eh wannan ba ku ba. Haka ne. Wannan ba ku. Eh ba wannan. Nagode. Nagode mallam. Madallah. Masha Allah. Madallah. To mallam. To. Abinda muka tattauna da jama'ar garin nan babu wanda ta kamata a bi halifancin yara na gwatawa sai kai ta kamata a ce an bewa rukun yaran nan almajirai gaba daya don babu halifanci idati sama da kai kai za a bewa limanci ka riga danna sallah ka riga kuma kowa yara karatu. To wannan al'amari nan kai dade mun ji dadin sa. Mamaye buru. Yawwa. Kuma Allah ya kiya mu rubu. Yawwa. Allah ya kiya mu rubu. Allah ya kiya mu rubu. Kuma ina al-Sheikh Mamaye buru. Dan tun da ka riga ka zama. Ni da man yara na gaba ɗaya saboda rashin malaman daira ba da. Dan din sa da yadda mutuwa suna can wani guri suna karatu. Riƙe amana, sai mai amana. Ya aka din da ita Mamaye buru. Na gode, riƙe amana, sai mai amana. Ba komai.
Ina yana wanda za a daka. Abu ba ka, ai ko bane daga gida? Sai mama. Okay, ya ka ba.
da yaji daga gida ina da kaka na kasa abin me duk ba ta gidi shekara da shekaru to me dan a ce ba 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 hanya bane akai na aka fara taimako ne ko yaya ne idan Allah ba ka hakuri me naga ku garan ku ku ba ku ne kuke noma sai a taimaka mun a da komin yaji aka menene me to ku garan ku rawa ku noma ku kasa tafi wa sai da kuma mu zuciya ce ba ba mu zuciya ce ba ba zuciya garan ba zuciya garan ni gida ke ne mu ba mu da wajen karatu to aga mun ga abin da karatu yayi aina a garin na ku yayira a da walahiya kuma shine ni zaka ce wa mutunci
to kwana da kike ga mun ke an nemi shi albarka amin mai gida bari jin tsari kici ko katafo din same shi Allah Allah na same shi in ga dai ba komai ko in kashe ko dai a mai gida kan kashe shi ka dai rama mai dan mu dukan sa a an yi sai ka kashe ba amma ka rama mai dukan sa ina da lili haka ko ai dai Allah ya kike ba ka mai gida kai hakuri kan kashe shi a mai ci ba na kujja mai gida kai hakuri mana amma kai mu fara kuma kai mu da Allah ai maganin buri karam maguda mu je gurbin Allah ya sha Allah kai mu da Allah haba ai ka ai maganin buri karam maguda wa nan ne dade ni wani al'amari ne yake tayar mana da hankali shi dai ilimin Allah ya riga ibe mutum ba mu karbe masa shi baiwa ce ko ba haka ba kwarin kuwa tunda Allah ya kama zamani sai ka gani yaro dan shekara 10 da hada dai da hada alqur'ani hakika baiwa ce hakika kaga mutum so koko da nadi da komai yake mu sai ko yin muku ba ba kan sa kwarin kuwa ana yi sai kuwa san ba biya haka to ne dade al'amarin nan na Halifa Ibro dan da take tunda na dawo da yaran nan gurin sa maganar karatun nan ni naga harkar karatun nan ranka ya dade babu ci gaba ko sai ci ba da hada da suke yi a cikin gida ranka ya dade kamar gaba ɗaya ka ta kwalkwale ba ta to da kai nake abin da yake damu na kenan makwatan nan na guda biyu kun ga kai ta ci ba shi ɗaya da shi halin in dai na ka da mu da talaka suka ta wani gurin Halifa Ibro ta ci karatu sai muke ci da suka da naka da zuwa mun sha ba su fafin kalti ne malamin nan ike nufi mutum ma ya abin yi yin da shi din wannan karin daya to kan kawai to wallahi ne karin ai ga kalasa abin da kawo shi da ba ya ji labarin alalan mai Halifa kenan eh Halifa Halifa kenan shi ne lalle lalla wallahi ke maka mun ta wannan ta fadi sai a an so ina wannan ba ni ba ai ba kalan daga ake fake ne eh aljanu ne suke damunta aljanu to shi ne muka ji labari cewa akwai wani alaran mu a nan garin Ibro yana ruɗi yau ba kuma ce Halifa baba ai muka ce Halifa ne ba ita mai dakin an taba mata aka ce aljanu 4000 ne a kan 414 ne a kanta kuma ba ma wai 414 ne abin da ba ba illa dan hautan ciki dan kurici shi idan yaro ko sallah take yake da tabarke da kukan aure aljanin ne eh aljanin na dan hautan cikin kenan ai dai gan kenan ai ba abu ba kana koya ko gan da tabara ko gan da kara ba wanda ba ta yi aljanin ne dan kurici ce haka wannan ne hana tabarka wannan fada dama ta samu a kwarin din da dan mai na rura da kai ki yawa aje a to da Halifa to mai gida sanda zuwa fara sanda zuwa yaya lafiya kuma wannan kan al'amura ya jiyo kan mu kaman ya abubuwa sun jiyo kan faru yanzu a ce yana ka daukace na lalo kuma ne yanda ka dai mu akan yari an rufe akan kaman ya rufe to yanzu ne yanda aka daukace na a garin nan ni zan fada a ji ni ne gwamnati ta dauko ta zani akan harkar nan ni ne mai cewa kaza kuma a yanzu a ajiye wannan ni ne wani ni ne mai kura aljanu amma ya mai kura aljanu sai ka ce dan garaya
ban gane mai koran aljanu ba haka din da ya musu karatu suna fitar da jikin mutane eh ai wannan ba matsala bane ka tsaka shi hankalinka mai gida wannan koran aljanni aljanin nan baka tana ba mai gida yanda Allah ya halicce ka haka Allah ya halicce aljanin nan kuma aljanin nan kanta koran ka yake aljanni abin to kuma yana kana da kura san kan me ka wasu aka za a ci abinci to yake nan da kai gobe kene ai dan abin an yi mu haka dai dan akure ni ne ko akure kai ne ba to Allah ya dabbata a samu nasara wani gida Allah ya kai gobe amin da abin da kada iya ku kofa shike nan da mu wannan abin da nake karatun nan na jige ne dai saboda ya za al'amuran in ba kai ba kanuna masani bane to za ka ci kin san yanda muke masu kudin nan da yanda muke gwamnati muna san kudi ko muna san gwamnati ta ba mu yanzu yanda na rike tarbin nan da dan gutun rawanin nan din yayi da zan ya banza da mai ga gidan rediyo mun yi tirere waye ga gidan na a kira da za mu su mai a kira shi eh ya mu tun ɗaya ne mai tsage gaskiya kuma Allah ya masa rasuwa malami na Allah da annabi kenan da abin da kallar rawi ke faɗa ga sani haka ne daga farkon azin kallar rawi zuwa ƙarshen sa na kabin ya mutu da abin da yake faɗa haka ake cita yanzu kallar rawi Allah ya ji kansa Allah ya saka masa alheri eh mu muke ganin abin da yake yi tali tali ne ba tali tali bane gaskiya ne da abin da kallar rawi yake faɗi eh mun kuma da mamman ayi ne sai tukun ya mutu jaru to mai gida malaman mu ma ne yanzu ubangiji Allah ya shirye mu Allah ya shirye kowa dai Allah ya shirye shi dan babu shiryayye da ya ga mu dan muna ci muna koshi zuciya ta mu kan a baki da akwai Allah amma zuciyar nan ta mu ai ga wannan wasallin da zuciyar ta mu kuma gaskiya tsoron Allah a zuciyar ka a karama kallon ban gaya miki ba bikin da ke gajen ran ne ai dadin rasa ya wula kin ga tun da muka baro gida ni fa iyaye na tun zan kwanaki sun aiko min masara ta tsare nace su ma su yi ta kansu kashi ne alhamdulillah idan ma an karɓe na an tare na hannu bibiyu na zama ni wani ne amma ba na kyautata iyaye na ba kuma idda kai mai gida a an ga magana mu dai mun san aure ana aure amma a rika idda to sai dai bare shi shi dai da wannan mu kuma mu in mu Allah ya kuma Allah ya shirya mai gida ala lafiya Allah ya sa Allah ya kiyaye ka shi dinin na salon lafiya Allah ya kiyaye ka amma Allah ya kiyaye malaman mu ubangiji Allah Allah ya gane shi da shi ya cikin duniya ai da inda dan mai akuyan nan yake sai ko a ne ko a shi daga nan hakkoto alaikum da salamu yawa kawai yanzu mutane saboda ba su da imani ya mana ta hadi ba za a rinka daure da dabbobi ba sai a rinka sakin kai sai rinka shiga suna ciwo mutane amfani da kai babu ba za su sake shi ba araya ne babu nama wo to babu nama jama'a kai yanka shi zan yi kona ta yi zai cin ya mun hatsi Aje gurin tata bi yawa au ba ta wasu ba yawa ba ti bada gobe ba shi ba mai ko ka san me shi ba san me shi ba wani ta tiya ma na yi na sa wurin tafiya aje gwaro wallahi mun ga an kula wallahi ba inda zaki ba wala ka kuyi ko ya kuyi ko ya kuyi sai kada ki tara ku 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 aje kada ka zuwa ta wannan wannan ta tsawo ta tiwo tiwo kin san baya gari fa na tafiya fawo na ga kwana biyu ban ganka eh wani abu ne ba mamaki wo wancan gari da nake wa bukure in kin je bukure ko ni hanya da ta kana ci mishi goma to sai na ga mutumin ki wani abokin yaki ibro to malam ibro eh wato ma mala fa na sura nan wani an zona wasu ya zama mala ya zama alfa kar in kai ka da ni eh bai san komai ba Eh, ta tiya ba zai iya kaiwa ba. Rigima ce. Alhamdulillah ba. Eh.
kana gane abin da nake faɗa? Ji na ji magana. Ni jima ce. Kana ci sa yiwo yawa. Yanzu mutane ba za su tsaya su yi sana'a ba saboda akwai ƴanci da addini. Eh kan nan ba a san komai ba amma za a sa agwada. Nan garin ma sun gane shi sun kore shi. Sun kore shi? Sun kore shi. Kutun da na ka abokin ki ne sheki mun shi magana ma. Wannan abokin da ka ga yarba. Mai gidan nan da kake haya fa yana magana. Akan wata uku baka biya shi ba kuma baka shara. Baka shara kuma kudin haya wata uku baka biya ba kuma ni ne hanya. Aka baka gidan nan. Yala ka kici mutunci nawo. Magana ta mutunci dai. Waka ne mana dan baka isa ka tashi ka je ko ina ba sai ka biya sai ka sake mun wannan kudin. Ai ku ji lokaci bai ka ba. Ya lokaci wata uku gidan waka shi ne wo. Dan tsohon ka dai. Gidan tsohon ka dai. Na ganin giman shi wo. Da ganin girma na. Kina kin buga ni. An buge ka. Magana banza. Kai din banza. To ne. To ne. Kai. Na buga shi wo. Na gode. Ni mutumin ne. Akwai garbi, na ci amala, na ci buku, na ci efa, na ci tekilati wetu. Kuma akwai blogo. So ne o. E ma ṣe wele o. To. Mutumin. To. Na ko ṣe mu ki wannan blogi. Sabi ko mo ni. Ni ku ku ni ku ku. Ah, ye. Ni sare ku ga nan ne. Amma an ganin kiɗe nake wa rufu. Zama haɗu da kai! Kai na yanzu! A san fara! Ya ce fa ko na goma makarai, ko lokacin makarai kai, in ce ma da ɗari biyu nan ba, wallahi kallon ya kama koma. A san yanzu kuɗin ya zuba ɗari biyu ko? Don haka yanzu za mu tafi da kuyo dukwata ko ku gaya mana mai sa ku in malamin ku ne in gida ko kuma ku tsalle ya wanda ki na ba ikirin ya muke wannan sato ko ya Allah mai sai ko ya Allah na ki ga ku na wata ce wallahi ta sai ya Allah na ko ya Allah wannan mai kare Allah shi wannan mai daki na ce dama saboda wannan aljanu sun dame ta muka ji labarin wannan arama a wannan gari shi yasa muka go da Allah a taimaka mana ai mata ruqiya yarinya ce a kawo na da shi ina ce ba ai mata aiki da yayi yanzu aiki ne nake na bismillah ai mata hello thank you Hello, I'm back you. Hello, I'm back you. What the heck? Ah, what's up?
da kai na ba ku dawo da makalla sai kake da nakalin da zaka rike aljannan nan ka karbe su launa akan ka ba ku ta mu za mu dawo ta goje ban tsaro kayan mu ba nake kwakura ku dawo ku dawo ku dawo ku dawo ku dawo sun hado kayan su ba ku fita ku koma Wani ne ba malami bane ni ne ba malami wallahi kadan ni ne ba malami wallahi dan ci abinci ne na ce ni malami dan ci abinci ne dan ci malami bane ba malami bane ni ba malami kai kai da ramu muka ba duran kuma ta gidan wannan kallon ba malami kuma na wannan kuma ba malami bane ba malami bane dan yakan da za ka koda aljannan ba za ka ba za ka kace kai ba malami bane ni dan ci abinci abin da yasa muka wannan bawan Allah da ka gani Ibro garin mu dai da shi shekiyan kauye ne kuma bawan kartigi ne dan caca ne dan Allah ka ba kun dawo sanan garin kwartanci yi muka koro shi kwartanci shi ne ko ne hana wani ta abu ta san shi ma Allah ya hana ta da gaba da wallahi wanda hana wani ta abu shi ma Allah ya hana Ibro wanda hana wani ta abu Allah ya hana kai Allah ka ga dai zan bayar akan ka akan yana na ko ba mu tsiki nan mu ba ko da kuma ki da ibro na da bashi akan kana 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 na da bashi akan k
yanzu kuma wurin kun koma amma kin ci baya ho balla ba ni ci ba ba dai yanzu ina garkar ruwa ba kun ci baya wallahi daga wannan sai tankar ruwa daga tankar ruwa sai fete amma na zama wani kin ga washi ne so kar kai mun rai ba magana da ni kin ga washi ne kar kai mun rai ka ni dai ni to yi mu ka ci dan wadara ba wo je je wo ta ko sai gare lai ba na legas ne ki dan ki ba mu da ne inde je ne ba biyu wo ko sa jare le so shoro wo dan fuka shi wallahi ta magana ban ga magana wodi ku ta tani guri wo wallahi ya wale ina koro ne da kai to le so ji jare kan ta da fada ka abu wo shoro wo je je wo ai she wo yo no ga ji jare ka da ne ke ni ne ku da abu she ni wo olori buruku ne ye啊咱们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 啊咱
to Allah ki yau kuro yau kuro ke malami ne wo kile kin da ki san nabi wo ye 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 e ba bi o e ba bi o ka ba e ba bi o ke ba ne ya ka ba yau kuro ba na ba ku ga ni wo ko wa ta wa na ka na wo ma bi ni wo ya ki ya ce wo ana nuna ma ni ko han dan duniya ni wannan hukuma akwai kan du ko sai da ka o sa uwar ka mai jaja ne o a jaja uwar ka ni wala mutum sai jaga ka ji kake ho kamar da mu a jikin ta ke mutum ba za ta ho a ba ke ba wa biri ho har dai mun ne a kan kai jama wallahi na lola kullun sai ranka tunanin ba Allah nan wace na ibro mana ya ga magantalin nasa a duniya ya ga magantalin Allah bai ka kudin ba kaga kuma ya da yanzu ya kama turun ruwa kai ba ka gani akwai dalili wallahi uwar ba dai gina wani abu ne dai dai amma gani ne ga tawo eh kuma na ganin shi ya kire wannan kwaro na ruwa na shewa ruwa yake sai ruwa ne kina ga koma na ce gida gida baya kai dan ku gomo shi kake kowa ne ne ba ka jin cewa duk mutumin da yake ce da ruwa yana azu
wallahi dabara sai ta kware ta kare a kare idan na sizo ya koma tunku me fa sai da ruwa fa kan ya ji yau gurbin ma fa da aka suka fara yauwa da aka suka fara yi tun sana'a tana karama ta zama babba daga ta fara duk inda ka mutari daga fara din ma mun ne daga fara ba zai kudi da kai da ruwa da to aje kin Allah ne wo kai ma abin da yasa kake garin ka haka to ne rashin godiya Allah ce da kana gode Allah zaman kurmin da kai da wanda baka kudi ba dan yinka kai dai aba da wannan cikin eh to wannan godiya Allah kenan eh na wani godiya Allah ai inda godiya Allah ai kakura ai an ce ni dai ban shi ayin wani ke ce ba to garajiya ba fa zan ba su ba wallahi ni ne na da gaban da yana zan ci ban ci abinci ba Allah kuwa baba rogo baba rogo ya ho ya ho sama sai la ni hai kakura Allah wa Allah yadda aka zauna tare aka tashi tare aka girma tare aka sha wahala tare to shine wannan taimako aiki ne na taimakon kai da kai nan kwata area mu transformer kasan ta mu muke so da san kai mana sabuwa wato mu kuma a gine tare bi makabarta ma tana buƙatar aka tange ta na akwai kwalwaya guda uku wacce ta karkace za ta fada amma ba ta ƙara fadar din na gidan kasuwa ina za daya tun maganganunku dai na neman taimako ne ko ku inda kuna da tunani kuma ku inda masu tunani ne ko kuma ku zo gurina ba don ba ku da mutunci ku bayane
marasa kutuna irin abubuwan da kuka yi tsaruna mun arzikin nan Allah ne ba shi amma in dan ta kone ba zan same shi ba abin da ya samu ga na tsaya na saurare ku saboda wannan in ma saboda ba na manta akwai lokacin da ya taɓa taimaka don haka ma na saurare ku ni yanzu tsakanina da ku taimako na ba zai wuce tsakanina da ku ba zai wuce na naira 20 Allah ya tsina naira 20 albarka Allah ya tsina naira 20 za ka ba ni amma dai ba ka da muri ba ka mutum ka kuka gari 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 wallahi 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 magana ce suke shigowa ta da Ni za ka wuce kanti kudin naka da na asara amma dai to kwangwaro an